أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف خلق الله سيدنا ونبينا مولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين حق قدره ومقداره العظيم يوم من ما سكلم أتشكن ونن تشاتا الولاية من البركة gashi Allah ya sake dawo da mu a cikin wani ci gaban shirinmu na wancan dangane da tarbiyya ta iyali da yadda za a kafa iyali ingantacce mutum ya kafa ginshikin gidansa ingantaccen kafawa kamar yadda musulunci yake so kuma kamar yadda zai fi zama alkhairi gare shi. A wancan karo mun tsaya wajen inda muke magana akan koya wa iyalai musamman mata sa kaya irin wanda zai suturce jikinsu tun suna ƙanana su saba da wannan kuma da girmama na gaba da su iyaye da yayye da sauransu, wanda har na kawo kissa wani bawan Allah wanda yake baya faɗar duk wani wanda yake da sunan wato yayinsa baya faɗar wannan suna, in dai an zo aka ce wane sai ce wane. To za mu ɗora daga nan a cikin adabu na gaba na ginshiƙin gida. Shi mai gida ya saba wa mutanen gidansa wato tsayawa akan gaskiya ƙaulan wa fi'ilan, ya zama duk abin da za su faɗa gaskiya ne, duk abin da za su aikata kuma ya zama gaskiya ne babu ƙarya a ciki. Wasaraha ya koya musu kuma yin magana a cikin zancensu shi ma su dinga magana guda ɗaya tak babu doro a ciki, kar a irin abin na ce ai ka san wani in ba ɗan yi haka ba zai ji daɗi ba ruwanka da wani, ba abin da wani zai iya maka in ba Allah ba. Ya gaya 'ya'yansa haka duk abin da aka tambaye su faɗi iya gaskiya, kasi wani dungu ka nuna musu dungu ba yi da kyau, in za ka yi magana ka yi magana guda ɗaya. Saboda haka ya koya musu wannan amma cikin ladabi, ba wai da an ce ka yi magana ɗaya ka zo don kana da gaskiya ka yi rashin kunya ko ka keta alfarma wani, a'a cikin ruwan sanyi ka tsaya. in ma an ce ai ka za ka ce a'a a yi haƙuri, sai ka ɓato samari ka ce a yi haƙuri, ai magana nan ga yadda take. an ce ai ka za ka ce a ai wannan magana fa iyakarta kenan, ba ta da ƙari ba ta da rage, cikin ruwan sanyi, ba wai ta hanyar da za ka nuna wani fushi da faɗa da hayaniya ba shi ake nema ba. Saboda Allah yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqina, ya ku wanda kuka yi imani ku ji tsoron Allah. Ta yaya? Ku zamo tare da masu gaskiya. A cikin suratul tauba a can kusan aya ta 119. Sannan magidanci ya tarbiyyantar da 'ya'yansa su guji zama a gurare wanda ake cakuduwa ko maza da mata, ko wani dandali ne samari suke taruwa amma wasu suna shan taba ko suna shan giya ko suna caca ana karta, wasu kuma kallo ne yake kai su. To ka gaya ɗanka ko kallon irin wannan wajen kar ya je, ko waje ne ake zama maza da mata dandali, to kar ɗanka ije. Duk da dai mu alhamdulillahi a bangaren mu dai ƙasa Hausa ba a samun, da wuya ka samu wani dandali da za a ce ga 'ya'yan Hausawa maza da mata sun taru a wani dandali ana hira ba. To ba za a ce babu gaba ɗaya ba, amma dai zai wuya ka gani. To ka nuna wa ɗanka irin wa'annan abubuwa, ko zai shiga gari zai ga kaza, zai ga wajen wani dandali 'yan karta sun taru ana ta yi ko ana shaye-shaye, shi ya ce ai kallo yake. A'a, ka ce annabi ya hana zama wurin da ake barna, saboda in ka zauna wurin da ake barna to ƙura ta wannan gurin sai ta shafe ka. me ƙura?
ana shan wiwi, ana shan waye, in ka je ka zauna ko baka sha ba, in ka zauna 'yan mintota ka tashi, in ka zo cikin mutanen kirki sai sun ji kana warin taba ko kana warin wiwi, sai ka ga an fara karɓo da ɗan gidan wana ko shi ma fara ɗan shaye-shaye, na ji zai zo duk warin taba yake ko warin wiwi yake ko warin giya yake. Kaga zuwa kai ka zauna kurin a gurin. Shi yasa annabi ya ce ka nemi wajen zama na kirki. In ka zauna wajen mutan kirki ka taso kamar wanda ya zauna wajen da ake sai da turare ne ko ake aikin turare, bai shafa turare ba, zama kurin wajen masu aikin turare ko a kantin masu, ina tasowa sai aji yana kanshi. Haka in ya je wajen da ake yin ainihin kira, ana sa karfe a wuta ana dukansa, wannan ƙurar karfen tana tashi tana zuba a jikinsa, in ya tashi sai aji yana warin karfe da wuta, saboda ya zauna kusa da makera suna aiki. To saboda haka sai shi magidanci ya tsaitace da 'ya'yansa, tsawata musu wajen zama wurin da ba shi da amfani, wanda bai da kyau. Kuma mai gida ya dinga bibiyar ainihin halayyar 'ya'yayensa, wato me suke yi a waje, ya suke yin mu'amala da mutane, ba wai don ya gaya musu kawai a gidan nan an gama ba, in sun fita ya dinga ɗan securitinsu yana dubawa, anya ina suke zuwa, me suke yi, suwaye abokansa. Ya kamata uba ya san wannan, domin in ya ga kar ya je ya gama tarbiyyarsa a gida yana fita wasu kuma suna rusa masa tarbiyyar da yake wa 'ya'yansa, to sai ya sa ido, saboda iyali ba fa ƙaramin abu ba ne. Iyalai fa su ne kai, ko ka bar duniya za a nuna su a ce wannan 'ya'yan wane ne. In an ga nutsuwarsu da ladabinsu da kirkinsu da tsoron allahnsu da kyakkyawan mu'amala, ce Allahu akbar, a 'ya'yan gidan wane ne, Allah ci kansa, gaskiya wane ya yi wa 'ya'yansa tarbiyya. Ka gan su ba su da ruwansu, ba sa shiga kaza, ba sa su mutane ba. In kuma suka yi akasin haka, su zai ce ai iska uban ne ya basu sai ya lalata su, ai kaza kaza kaza, sai ka ji ana zagin 'ya'yan, ana zagin uban, ana ai tsinannin yara ne, ba 'yan gidan wane ba ne, ai bai musu tarbiyya ba, haka ya basu suka lalace a gari. To saboda haka dole sai uba ya sa ido akan kaiwa da komowa na 'ya'yansa wanda ba a gaban idonsa ba, yana samun labari ko yana bibiya cikin sirri yana ganowa. Sannan ya san suwaye abokansu da kuma halayya wannan abokan. In ya ga abokan ba na kirki bane, ya ce kai kar in kuma ganin ku da suwa ne, kun ji ko, ya tsawata musu, in matan ne ma ya tsawata musu. Saboda haka wannan wajibi ne don kare irin tarbiyyar da ya bayar. Sannan wajibi ne kuma a ɓangaren ilimi, shi uba ya yi ƙoƙari wajen ƙara wa 'ya'yansa ilimi wadda za ta yi daidai da ainihin matar da 'ya'yan, ya zama suna ƙaruwa da ilimi. In shi zai dinga koyar da su wani abu, ya dinga koyar da su. In ma makaranta zai sa su, to lallai ya nemi makaranta ya sa su, kar ya bari su girma a haka ba tare da zuwa makaranta ba. Sawa'un makarantar nan ta addini ce, ma'ana karatun musulunci za a yi kamar ƙur'ani ko hadisi ko fiƙihu ko sauran ilimi na arabiya, ko karatun da ake ce masa karatun zamani, ma'ana karatun da aka zo da shi a zamanance, don shi karatu dama yana nan, amma dai yanzu ne ya zo da wata siga. Za a ce za a karanta boko, wanda kuma za a karanta wasu ainihin maddodi da za a karanta kamar bangaren science ne, wanda mutum zai iya karanta science ne, zai iya tafiya ya kwasa-kwasai daban-daban, abin da ya shafi likita ne, ko abin da ya shafi gine-gine ne, ko abin da ya shafi
injiniyoyi ne haka dai da abin da ya shafi noma duk akwai wanda sun karanta agric science ko duk irin wannan dai karatuttukan dama can akwai su kuma a gurin musulmi ma suke asalan. Musulmin ne dai da Allah bai mana katari ba ko kuma mu muka yi wa kanmu aka watsar da duk wannan ilimomi aka dankare su a cikin labirare aka ɗauko rigimar ni shafar kai zan yi duka a ni kaɗan zan kama kamar yadda imamu shafi ya ce, maliku ya ce du za a shafa, wannan ya ce kaɗan za a shafa, abu hanifa ya ce rubu'in kai za a shafa. Sai aka ɗauko irin wannan rigima aka mai da ita ce rigimar rayuwa, a ta kafirta mutane babu gaira babu dalili, wannan ya kafirta wannan, wannan ya kafirta wannan, ai ta rigima, ai ni ban yadda da kaza ba, ni na yadda da kaza, abubuwa ga su nan ai ta rigima a kai har a fita daga ma wannan wadin. Yanzu ma don lalacewa ma yanzu an ɗau hankalin yara da wani rigimar wai mawaka suna rigima akan wani abu. Ba a zo an koyar da mutane addini ba, to su tsaya masu karatun masu fahimci addinin gaba ɗaya, su kansu mawaƙan su tsaya su karanta addinin sosai, su koma makaranta kafin ma su rigima da junansu, su je su ilimi. Ba za a zo ana rigima akan abin da bai kai ya kawo ba, amma ba su yi magana akan rigimar makarantar unguwarsu ta gwamnati ba kujerar zaman yara ba, sun zo suna kafirta juna akan abin da bai kai ya kawo ba. To tun farko ka gaya 'ya'yanka kar ya so ma shiga irin wannan hayaniyar da ba ta da amfani. Ko malam wane yana kafirta malam wane ya ce da su dukkan ya rabu da su, duk wanda zai ji ya zagi wani ma ya rabu da shi, ya tsaya shi ɗansa ya ga ya yi ilimi ya karanci addini ingantacce, musamman koyarwa ta gidan manzon Allah, ya tsaya ya karbi hadisai da tafsirai daga gidan annabi ba daga gidan wani annabi ba, tunda dai babu wanda suka kai 'ya'yan annabi su ilimi, babu. Manzo Allah ya faɗa ka nuna 'ya'yanka, manzo Allah ya ce ana madinatul ilimi wa aliyun babuha, ni ne birnin ilimi, Ali ne kofarsa. Ka gaya 'ya'yanka tun suna ƙanana su san matsayin imamu Ali, shi ne kofar ilimin manzan Allah, shi ne wanda manzan Allah ya sanar da shi babi 1000 na ilimi, kowane babi akwai babi 1000 a cikinsa. Wato ilimi kofa 1000 sau 1000 miliyan 1 kenan. Fannin ilimin imamu Ali kofar ilimi fanni miliyan 1 ya sani, miliyan ta ilimi. To ina ga manzon Allah kansa, wannan kofar ce, shi yana da kofa fanni, ya san fanni miliyan, ya san fanni miliyan, shi ne yake buga kirji yana cewa ku tambaye ni ilimi tun ba ku rasa ni ba. To mai gida ya tarbiyyanci 'ya'yansa akan wannan, duk wani hayaniya ka aje rikicin mazhaba, kan ma ka ce kai wai abin nan dan shi'a ko dan a'a, ni ina bin wanda annabi ya ce ya fi kowa ilimi, shikenan ka ga 'ya'yanka su tsaya akan wannan. Yanzu mutum ilimi ɗaya zai ɗauka ya profesa, a ce profesa ai a ruli ya zama profesa, ko a nahawu shi ya fi kowa profesa, ko a literature ta arabiya al'adab kenan. Dan kaɗan faɗan wani ɓangare wai kai ga mutum yana kumburi shi malami ne. To ka gaya wa 'ya'yanka mazansu da matansu duk waɗannan ka rabu da su, ka koma su riƙe wanda annabi ya ce a riƙe, a karɓi ilimi na duniya da lahira a wajensa. Saboda haka wajibi ne ka sama wa 'ya'yanka wanda abin da zai daidai da su, su cika ƙirjinsu da ilimi wanda zai musu amfani a duniya da lahira, tun daga wato ilimi na fiƙihu da ilimi na sira
sira na 'ya'yan annabi da na annabi da 'ya'yansa, ka san ya suka rayu, ya suka yi mu'amala. Sannan da ilimi na hadisi, ingantaccen hadisi, hadisin da ba zai tauye darajar manzon Allah ba. Ka gaya 'ya'yanka tun a gida duk hadisin da ya tauye wa annabi daraja ƙarya ne, ba hadisi ba ne, shi watsi da shi ko malam waye, su gaya masa su ba su yarda da shi ba. Ba wani cin fuska, wani ban yarda da kai ba sai me, Allah ya ce 'ya'yana sai sun yarda da kai. Adi'ullaha wa adi'ur rasula wa ulul amri minkum, ku bi Allah, ku bi manzon Allah, ku bi ma'abuta umarni masu wilaya akan ku, wajibi ne ku bi su. Ka gaya wa 'ya'yanka haka, musamman mabiya ahlul baiti. Nake kira gare su tsaya, ma'ana 'yan shi'a, don an ce masu ahlul baiti, mabiya ahlul baiti, kowa ma sai ya tsalle ce ni ma mabiyin ahlul baiti. To ta ina ka zama mabiyansu? Tun da sun zo da magana ka ce ƙarya ne, ka gaskata wani wanda shi da shi almajiri ne a gidan bara ya zo, su kuma 'yan gidan ne, kuma su annabi ya ce abu, su ne ulul amri. Tun da annabi ya yi ishara, ko ba ka ce ma baka yarda akwai hadisai akan a'imma ba, misali manzo Allah ce man kuntu maulahu fa alihu maulahu, wanda din na zama maulansa ali maulansa ne. Sai ka ce to kowa ina karkashin manzo Allah, to ali yana, kowa ma yana karkashin ali, to da haka ni ali zambu kawai. Shi kenan, ka ga 'ya'yanka haka, kasi ma wani rigima da mutane ko shi'a ko sunna ko ni mabiyin imamu ali ne, shi kadai nake bi kuma ba na bin kowa. Sauran za su iya faɗa 'ya'yansu ne? Sai a ce ni mabiyin wane ne, ko wane da wane da mu, babu wane da wane, mu ali kawai muke bi. Shi kenan, ku tsaya iya nan. A koya musu hadisai ingantattu da aka karba daga imamu ali, ko wanda suka karba daga imamu ali. Duk wanda ba su karba daga imamu ali, ku ajiye musu kayansu. Sannan magidanci ya keɓe wani lokaci a kowane sati ko so ɗaya ne, a yi dirasa, ma'ana a tattauna akan wata mas'ala ta fiƙihu ko ta tarbiyya. Ka tara su ka ce to idan Allah yanzu ina so a cikinku ku tashi ku yi min alola yadda muka samu ruwaya cewa manzon Allah haka yake alola, kamar yadda imamu ali ya ba da ruwaya. Wannan yayi wanda gyara a gyara, to ai kaza ne, to ka ji gyaranka, dan gaba karka ce baka ba gyara maka ba. Wata kuma a ce to ke kuma ki mana bayani akan wato ainihin yadda ake yin iqama ko yadda ake sallah kamar yadda imamu ali ya ba da ruwaya. Sauran suna ji, in mutum da yarinya ta daidai a ce yayi, in wani abu a ce to kin ji dan kuskuren ki rike, ki gane nan ne kika yi kuskure. Kaga mun ba 'ya'yanmu tarbiyya ta gidan manzon Allah. Babu wata shubha da za ta zo ta raba su da gidan annabi, babu ita. To in ka zauna ana tattaunawa, sai su ji abin ba wai ruwaya suke karanta ba, yanzu amaliyan ake, practical ake yi, ana yi a aikace, kowa ya san yadda abin yake. Kuma na iya, wance ta iya, wane ya iya, haka dai sai su tashi su kansu suna nishadi. Kuma ka ba su wata fikira ta yin tunani ilmiyan, a ilmance suna yin tunani. Mu ma mun kai yanzu mu tattauna kan wata mas'ala ta addini, sai su ji daɗi. Ka sa kwakwalwarsu za ta daɗa buɗewa, domin ko aji suka je za su iya munakasha da malamin. Ba munakasha ta rashin kunya ba, munakasha ta tambaya. To malam yanzu kaza za a yi, ka nuna musu duk abin da ba su gane ba, su tambayi malami amma cikin ladabi. To wannan duka fa nauyin uba ne. Sannan mutum, uba ya ɗau mataki mai ƙarfi. Kun san yanzu zamani ne na kafofin yada zumunta kamar yadda ake faɗa, musamman ga yara ƙanana, talabijin. To ya kamata wajen kallon abin da yara suka fi so, yanzu yara suna son kallon wani abu da akan ce cartoon, ɗan 'yan mutanen nan, wanda wani lokaci akan ce 'yan aljanu. To ya kamata mutum ya ɗau mataki sosai.
ba ce ka a kalla ba. Idan ya zama kallon na wani abu ne na sakafa, wato zai koya wa yara wani karatu kamar ko turanci ne, to a haɗa shi ma a samu wani katun ɗin da za a dinga sa musu wanda yake koyar da larabci ko yake koyar da wani wasa wanda yake ya daidai da irin wasan da bai karo da addini ba. Su iya magana, su iya kaza, su iya kaza, alifun ba'un, za ga irin wannan katun ɗin akwai na turanci a b c d da irin wasanni, duk wannan babu laifi, saboda yaran ina ɗauka hankalin yara kuma ga suna cafar wasu karatuttuka a cikin wannan katun ɗin. To sai uba ya sa ido, har masu wayan ma kar ya zama, musamman maza da mata da yanzu waya ta yi yawa a hannun mutane, yara su dinga budewa suna kallon wasu wato shirye-shirye ko wasu shafuffuka wanda suke koyar da batsa ko suke koyar da saba wa Allah ko bijirewa Allah ma, suna zaka ga ana tattaunawa. To ka ja kunnen yara kada su dinga shiga irin wannan, ka dinga bibiyarsu kana sanin me suke, in sun kai halin da za su riƙe waya to me suke kallo, wani shafi suke kallo, don kai zama kana tarbiyya kana ginawa su can wasu suna da rusa wa 'ya'yanka tarbiyya. To kaga wannan wani tashin hankali ne. Sannan ka saba wa 'ya'yanka da jin labaran me ke faruwa a garinku, a rediyo ne ka dan buɗe su ji labarai, ai an yi kaza an yi kaza, inda hali in sun gama ji ka kira su, kun ji labarai eh, to ya aka yi, me ka fahimta, kowa ya ce ya gaya maka fahimtarsa, me ya faru a jiharku, me gwamna ya ce, me majalisa ta ce, shin abin da suka yin nan ya yi daidai da abin da zai amfanar da al'umma, shin majalisa da ta yi ƙuduri kaza me amfanin wannan ƙudurin, kuma an yi ƙudurin ma wai shin ƙudurin nan ina ne an aiwatar ma da shi, ko gwamna da ya ce zai kaza ya yi daidai, wannan abin ya cika alkawarin. Ya zama yaro ya zama wato irin koyaushe yana sanin me yake faruwa a jihar su, ba don wai ya shiga siyasa ko ya rigima siyasa ba, a'a ya san cewar alkawuran nan da masu mulki suke ɗauka suna cikawa ko ba sa cikawa. Aƙalla dai ya ce masu mulki in sun cika ma to wane ya mana abin kirki Allah ka biya shi, in ba su cika ba suna da dama ka koya musu ka ce to kun ga abin da mutanen nan suke mulkanmu da shi, ya kamata mu zauna mu roƙi Allah, Allah ya fitan mana da haƙƙinmu da suke cutanmu a ciki. Bai kamata a zauna a yi shiru ba, a'a a fito a yi magana, saboda haka yara su zama koyaushe suna sanin me yake faruwa. Wato haka kuma labarai na duniya, me yake faruwa a duniyar musulunci, wa yake zaluntar musulmi, yaranka su taso da sakafa da wayewa da sanin abin da ya daidai da su a musulunci da abin da ya saba wa addininsu. Ka koya musu yin tattaunawa yadda su ma za su bayyana nasu ra'ayin akan wata matsala da ta shafi al'umma ko ta shafi musulmi, domin su ma daga nan za su daɗa ƙwarewa wajen sanin abin da yake daidai da abin da ba shi ne daidai ba. Saboda haka irin wannan abubuwa wajibi ne ka sanar da su. Sannan ka koya musu sauraron wato shirye-shirye da ake gabatarwa a gidajen talabijin na ilimi ko na sakafa, musamman yanzu kamar wannan gidan talabijin mai albarka na alwulaya, ka ce ku dinga sauraron sa, akwai malamai suna ba da bayanai, za ku ji wasu abubuwa inda da hali ma za ku iya turawa da tambaya akan wata matsala da ta shige muku duhu. Aƙalla ka koya musu sauraron shirye-shirye na addini da na wayar da kai da yake zuwa daga gidan talbijoji masu amfani. In labaran ne ma akwai tashoshi wanda yake masu amfani wanda za ka ga suna ainihin wato yi maka abin nan, to za ka koya musu sauraron irin waɗannan abubuwa wannan. Saboda haka duka irin waɗannan abubuwan da abu ne da za su yi daidai da dokokin addini tare da abin da zai zama ya ƙarfafa addini
ko kuma wani abin ya yi daidai da ɗabi'a ta ɗan adam wanda Allah ya sanya, wato ake cewa gariza, za ka ji kawai abu kai kana son kai kaza, to za ka ga in wannan abin ne za ka koya musu, in kun ji abu kaza ga yadda za ku tunkare shi, saboda musulunci cewa in abu kaza ya zo ga abin da za a yi, in abu kaza ya zo ga abin da za a yi. To wannan shine abin nan. To ga shi lokaci ya cin mana, za mu ɗan saurara zuwa ainihin hutun rabin lokaci insha Allah, kuma za mu dawo mu ƙarasa bayani a cikin wannan mas'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.